Sako inji Gwarzo shi ya ce mu faɗa wa mutane, nasarawa kar mu yi wasa. Mu zaɓi Muhammadu Adamu IG don zama gwamnan gobe. Yawa kai, saɓon waƙa ta iso. Gwarzo Shi ya ce miyo waƙa kuma mun yi. Gwarzo shi ya ce mu faɗa wa mutane. Gwarzo Nasarawa ya ce kar mu yi wasa. Al'ummar mu ya ce sai mu yi hankar. Gwarzo Jihar mu fa ya ce za ta yi rantsai. Gwamnatin su za ta yi aiki sosai. Hai ALB Gwarzo mun san shi fa kamfanin ƙwazo. Ya rike aikinsa, Nasarawa ya ce sai baba. Gaba Yusuf Yusuf tafiyan gaba ta ragwaye ba. Tumu cika hannu uban naja uban ɗan zakin nan. Yusuf Yusuf ta buga fashi ya ja zuga.